amince da ni annabi sayyidul abrari alhayyul qayyum kai dai ka tare ruwaya ra'ufur rahimu ka girma dukkan ruwaya rijalai da akwai ka kowace hanya siraɗin da kai dai Allah ya buɗe bidaya hasken kaɗai nujum da wata suke haskakawa da haske na rana daga kai sirajin muniri ya annabi ya annabi ina wata hakika bayan ka ya mai buraka masoyin masoyi mai warware duka mashaka kariman karimai baya idan ya nufe ka haya aka rabar kurma ukana da karmai biyar ka waliyai da duk manzanni sun bace a cikin ka aya jami'al kulla kai kadai na kewa kirari a zahiri yarda idanu da kai na rayu shugaba tun kafin ban sani ba kai na ke tawayo gadara ta babban uba kai na ke sirri ta kai cinar fargaba abinda duk ya dame ka nima ba zai bar da ba sai dai ajizanci da na san bai kyale ni ba ya kuwar kaɗin nan ma'aiki halin naka ya afuwar annabi tabbatacce indai da Allah akwai ka yara hatal arwahi da ka yake motsa duka billahi azimu in har babu kai ba wani ka akwai ka ita jallin ka duk muganka a ya sha buruzi kai ke tallafa waninka ina za a aikata aikin baba shirin naziri da kabar habibu marmazzato canja siffa muhammadu kake a tsaye wanda girgije ke warin fa da shi aka yi ka ko kaƙi ko kayi cafa ka so shi ka bi shi maza toshe kowace ƙofa da za ta nisanta ka da almar'u ma'aman ahaba idan har da so har ƙauna babu mu ba ɓirari titir babu dusai annabi wa zai baka bayan annabi ka karɓe ni ya annabi ka zaɓe ni ya annabi ka dube ni ya annabi dafa in ka ya annabi jalabinka ya annabi domin Fadima ya annabi dan ahalin kisa'in annabi sayyidul bashari